Lungun bera na shiga, lungun da musama na shiga, ballantanan maciji ɗan tsiya. Sarkin mayu mai bada maganin mayu, ina masu mafarke, ina masu bacci suna ganin ruwa. Bayan Allah lafiya? Wallahi malam ina fa lafiya. To, me ya faru? Sai rinka yin wasu mafarke, mafarkin ruwa, mafarkin shanu. Mafarki da haka wanda dai ba shi da kan gado wallahi na kasa ganewa mene. Kina ganin shanu? Sosai ma? Jajaye ko farare? Jajaye. Mafarkin yana sama gashi nan dai ba kan gado da kace da yawa. Ke ba je mage ba, ke ba tsuntsuwa ba, ki je ki a sama. Akwai matsala. Akwai matsala. Baiwa Allah, ki gode wa Allah, Allah ya taimake ki. Allah. Kurwanki tana da network mai karfi. Shi yasa ma gaba ɗaya ba shi kiba. Wallahi in gaya maka na kasa kiba. Bai saki aljihuna ba. Wallahi na kasa kiba. To baiwa Allah, Allah ya taimake ki. To. Kin hada da sarkin mayu. Yawa to sarki. Idan na ce mutum 100, to kin ga na rufe kofa. To na je 99. To ba nake so in ci na 100 ba. Idan kana nan gama da ke, ki gode wa Allah bari a taimaka miki. To. Kin ga wannan turaren? Idan kin zo ki kwanta bacci, sai ki shafa a goshinki da hannun hagu. To. Kina sa hannun dama lamari ya ɓaci. Da hannun hagu kar ki manta. Wannan kuma turare ne. Kina jina da kyau? Idan kika zo kwanciya ba ki dan samo garoshin wutanki a kasko sai ki dan barbada sai ki kwanciyanki. Idan kika yi haka ko ni nan sarkin mayu ban san lamu shi ba. Allah. Ta kwaran kwala kuwa. To yanzu na ce nawa ne abin sadaka malam da zan bayar? Baiwa Allah ai ba ma faɗa dai ke dai ki kima kawai ki kimanta. Ai kima. Ai kima. To gashi. To masha Allah. Allah saka da alheri. Allah ƙara arziki. Sannu fa? Madalla. Yawwa. Jatau mai magani jatau. Lungu na shiga. Lungun bera na shiga. Lungun da musama na shiga. Ballantana na maciji don tsiya jatau. To ga sarkin mayu da kansa ba sako ba. Ina masu bacci suna mafarke. Ina masu birgita a cikin kaga mai maganin mayu zo mana. Yawa kai ma kana mun goyen mafarkin kenan. Kan nace Allah ga dinka da mun mayu sun kama ka. Tallan maganin mayu kake yi? Kwarai da gaske. Kana nufin kai maye ne? Ni ba maye bane, ni sarkin mayu ne, shugaban mayu. To idan kai maye ne, cinye ni. Saka bani. In kar ka sake na ci ɗaya da har zuwa 99 kar ka bar in cike da kai na 100. Ka gani nan idan na tsaye laƙo me ka ko kashin ka ba zan bari ba. To ai mayu ba sa cin kashi. Ye? Maye ai baya cin kashi. Ya aka kasa haka yaro? Kun zo kuna ta ƙarya kuna cewa ku ne masu ba da maganin mayu. Au. Don haka ka gama hanjinka. Ye? Ga kodarka ga hunhunka ina kallon abin da yake cikin. Kai yaro. To ai taliya da wake da manja da salak shi haka ake ranka dade wallahi haka ne lokaci dan Allah min TV ranka dan girman Allah min TV lokaci dan Allah dan annabi ka zo duk abin da zaka faɗa a gaban mutane ranka dade in kuma tunaninka in ka gudu ni in cinye ka ga abin da yake cikin shi gashi nan na gani zahiri haka ne wallahi kai ne mayan Allah ta kai ne mayan da Allah kan mun ayafe mun na tuba daga ba zan sake ba in na sake wai in yi nan yanzu ma kuwa in yi nan